Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Awwal Ali Umar kamar yadda kuka sani, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mafoyi Forex TV channel. Kamar kullun a cikin wannan darasi namu na tsarabar Ramadan wanda nake koyar da Forex, a wannan darasi wannan shine darasi na uku wanda kuma insha Allah zan dora inda na tsaya. A baya mun yi bayani akan tools ɗin da suke bayani a nan karkashin gurin nan, so kuma mun dan yi taba wasu abubuwa, sannan mun yi bayani akwai akan in ka ga farkon sunan currency me yake nufi, haka ga in ka ga ƙarshen sa me yake nufi. So a yau za mu ɗora a yanda ya kamata insha Allah. Still muna ƙarƙashin wannan dashboard ɗin wanda bamu gama ba. Akwai abin da na nuna mana ɗazu, wannan inda aka sa plus signing ɗin za mu zo mu danna shi domin shine darasin mu na yau. Yau ya za mu seta currency ɗin da ya kamata mu trading da kuma waɗanda ba ma bukata kafin mu fara bayani akan chart. So abin da za mu yi kawai shine yau darasin namu zai takaitu akan waɗannan abubuwan guda biyu, ga su nan za ku gansu da alamar pencil da kuma ainihin alamar wannan cross ɗin. So za mu danna na farko, sai mu danna na farko, muna danna na farko za ku ga inda ya kawo mana gurin da aka ce symbol. So abin da yasa za mu zaɓi symbol ɗin a nan shine idan muka zo za ku ga kamar gashi nan gurin ya ce mana search, nan ya ce forex, nan kuma forex WT. So kowanne akwai abin da yake nema, so amma mu concentration ɗinmu shine wannan na biyun, shi za mu yi amfani. Idan kana so kai sacin sunan wani currency wanda baya cikin jerin currency da ka daddora, zaka zo nan gurin ka danna search da sunansa da komai zai kawo ma. Idan kuma kayi adin din su gaba daya duk za su bayyana. So dan haka yanzu kai tsaye zamu zo mu danna wannan folder din, muna danna ta za ku gani wannan folder din ita na danna, muna danna ta za ku ga ya kawo mana dukkan currencies din da suke karkashin wannan broker. Sannan zai kai wannan folder ta biyu kuma zai kai shi ƙarshe, shi ma za ka iya danna ta tun daga nan ɗin. Idan ka danna ita ma za ta nuna maka abubuwan da suke ciki, gashi nan sai ka danna su ma za ku gani. Za ku ga gashi nan euro ne da Canadian dollar, za ku ga sannan za ku ga GBP da kuma Canadian dollar. So amma in aka kula za a ga WT extension a ƙarƙashin sa, so yana nuna wani abu. So abin da kawai zamu yi shine in muna so mu zaɓi ta yaya zamu zaɓi currency ɗin da zamu ɗora, kawai zamu zo mu danna, mu danna mu ta dannawa, za ku ga yana adin har sai ya ƙare. So idan muka yi haka gaba ɗaya mun ɗora komai, yana nuna cewa babu abin da ya rage gaba ɗaya, kowace folder a ciki ta zama empty. So dan haka ko mun yi sacin mun zo mun rubuta euro USD, afwan barin canja language ina, mun zo mun rubuta euro USD gashi nan za ku ga ba zai kawo ba. So yanzu da za mu koma can gurin, mu zo nan gurin mu cire wani, za ku ga in muka yi tapping zai dawo. So kun ga yanzu gaba ɗaya mun yi adin currencies ɗin a nan wannan dashboard ɗinmu wanda mun yi bayani a nan gurin ɗazu a bidiyon da ya gabata insha Allah. So tunda dai mun riga mun yi select, to ta ya kuma za mu cire? Abin da za mu yi shine za mu zo nan gurin inda aka sa pencil ɗin nan, sorry, za mu zo bayani akan wannan cross ɗin kenan. Sannan sai na biyu wannan pencil ɗin shine yanzu za mu zo mu duba, za mu danna shi. Shi wannan pencil ɗin amfaninsa idan ka danna za ka ga ya baka abubuwa guda biyu, akwai alamar dustbin sannan akwai alamar cross kowanne. So menene amfanin wannan cross ɗin? Idan kai cross ɗin kamar addition ne, za ka yi adin wani currency. Haka idan ka danna dustbin ɗin nan za ka yi deleting na wani currency ne da kake bukata insha Allah. So dan haka yanzu me ya kamata mu yi? So za mu zo sai mu cire su gaba ɗaya. Amma mu sani abin da za mu gani, duk chart ɗin da yake kan ainihin MetaTrader 4 ɗinka ba zai ciro ba har sai ka kasance ka sauka daga kan wannan chart ɗin. So don haka yanzu za mu zo mu gwada. Wa'annan currencies ɗin su ne wa'anda muka zo muka yi adin ɗinsu. Ga su nan, kun gan su nan kowanne da sunansa da sunan gari, gashi nan ga su nan. Sannan still za ka iya duba sunan gari a nan a tattare da gurin, za ku gani gashi ƙasa zai nuna maka sunan wani currency ne. In kuka rubuta za ku gani euro versus US dollar, kun gani US dollar. Euro ɗin EU yana nufin euro, S ɗin yana nufin dala. Sorry na manta wancan na ce European rupee a darasin mu ɗaya daga cikin darasin mu, yana nufin euro ne kawai, euro ne yake nufi. Yawwa, so wannan shine mistake din da nayi kuma na gyara insha Allah. So
So wannan kenan gashi nan mun da to dan haka yanzu ya zamu cire currency ta ya zamu yi removing currency wannan insha Allah. So abinda zamu yi kawai shine zamu danna currency din da muke so mu cire, ko kuma kafin nan zaka zo kan ainihin wannan box din, tunda dama na gaya mana mun yi bayani akan wannan, zaka zo in ka taba shi zai nuna maka inda zaka yi adding symbol. So amma yanzu ba adding zamu ba tunda mun saka su gaba daya, muna so mu yi removing ne. So dan haka sai ka taba, kana tabawa zai kawo maka abubuwa guda uku, zai kawo maka currency din, zai kawo maka box, sannan zai kawo maka wannan tick din. To wannan shine, wannan tick guda daya yana nufin in kai selecting currency pair, wannan kuma guda biyun zai baka dama kai selecting gaba daya currency pairs din. To kowanne bari mu amfani da shi. Idan muka danna nan gurin, kun ga zai nuna mana cewa mun yi selecting guda daya, amma idan muka danna wannan kuma zai nuna mana mun yi selecting din su gaba daya. So zamu danna delete, mun danna zamu danna delete. So yanzu mun cire euro USD daga cikin list, an gane. So dan haka yanzu idan muna so mu dawo da shi tunda mun cire shi, sai mu danna wannan plus din, sai mu zo sai mu danna euro USD. kun ga ya kawo gashi nan alama ya zo cikin search. To dan haka zamu danna shi, sai mu danna shi akan search, gashi nan ya dawo. So wannan shine insha Allah mun danna. So yanzu zamu tafi yanda zamu deleting din su kuma one by one. Mun danna wannan da wannan da wannan duk ba mu san su, zai nuna mana mun yi selecting guda uku. So dan haka yanzu zamu zo mu cire su, sai mu danna delete. Haka idan kuma complete zamu cire, sai mu danna wannan, sai mu zo sai mu selecting wannan shi mai tick guda biyu kenan, zamu yi selecting. kun ga ya nuna mana mun yi selecting 25 currency pairs. So dan haka sai mu danna delete. So abin da zai rage mana wannan NZD USD din, that is New Zealand dollar versus USD, shine zai rage mana anan. So dan haka shi kuma da saboda shine akan chart din mu, so sai mu danna. So gashi nan kowanne yanzu mun riga mun cire. So kun ga ganshi wannan dashboard din mu da muka yi bayani a baya, yanzu shi kadai ne ya rage. So kuma shine chart din da yake kan symbol din mu haka. So kuma shine muka bude zai kawo mana abin da zai kawo insha Allah. So wannan kenan, sai mu koma kai dai, sai mu koma yanzu mun san yanda zamu yi deleting, zamu koma yanda zamu yi adding din su, zamu yi adding din su back. Sai mu zo inda zamu yi adding din back dai, zamu ƙara dawowa nan gurin, muna dawowa zamu danna. Idan muka danna sai mu zo sai mu danna wannan plus din, hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma akwai direct, inda zaka danna kawai zaka zo ka danna wannan plus din, sai kai adding. Kana yin adding shikenan zai kawo ka to hanya da ake add symbol. gashi nan zaka yi add symbol, hanya biyu ce, ko dai ka zo kai sacin waɗanda kake bukata, ko kuma ka buɗe folder ka je kai scrolling ka zaɓe su. So yanzu ina buƙatar ZAW USD, ina buƙatar gold, na ajiye su. Bari mu fara saka major pairs kenan. Za mu sa USD card, USD card, USD card, gashi nan USD CAD, Canadian dollar mun yi adding. Za mu sa Euro GBP, Euro USD kai, USD mun saka shi. Za mu sa GBP, za mu yi searching GBP USD, GBP USD mun saka shi. Za mu zo mu sa USD JPY, USD JPY za mu saka. So gashi mun saka symbol guda biyar. So don haka wannan New Zealand din zan cire shi yanzu, tunda dama ɗazu shine bai fita ba. So amma dole sai na danna guda ɗaya, chart ɗina ya komo kansa, na buɗe na yi wannan. So yanzu chart ɗina ya sauka daga ka Euro USD. So zan cire shi wannan ɗin da ya ƙi ciruwa ɗazu na farko kenan. kun ga ina da currency pair guda nawa kenan, 1 2 3 4 5. wannan ZAW USD din gold ne yawa gold ne, shine abin da ake kira Euro USD. wani lokaci wani brokan zaka ga gold suka sa, wasu zaka ga sun sa ZAW. So yanzu zan cire shi. Ya ake cirewa? Zan zo kan wannan pencil din zan danna, sai na danna, ina dannawa sai na zo sai na danna delete, ina danna delete. kun ga tunda na bude gold yanzu kun ga bai bani box din ba. So dan haka yanzu ba zan iya cire gold ba kenan. So zan yi selecting nan, sai na danna delete, gashi nan nayi deleting din sa insha Allah. So wannan shine yanzu ga abubuwan mu sun riga sun hau,
kowanne MetaTrader ga tools ɗin mu sun hau. So wannan shine a takaici, sai ka gwada abin nan, gwadawa ake, ba wai kai tsaye ake yin harkan forex ba, gwadawa ake, ana gwadawa, in an gwada sai a je a yi abubuwa. Na yi bayani akan yadda ake ɗauko MetaTrader 4, yadda zaka buɗe demo, yadda tools ɗin ƙasa suke amfani, da kuma ragowar abubuwan insha Allah. So wannan shine bidiyon da zamu yi yanzu insha Allah, ga currency pairs ɗin da muka yi, dan haka kowa yanzu ya je ya ɗauka ya gwada wannan abin da aka yi. Kar ku manta ku danna like da subscribe a wannan channel. Allah Ubangiji ya bamu nasara, amin summa amin. Nagode, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah.